a Kano mun zaɓe ka mun baka ƙuri'a. Waɗansu mutane sun zo sun ce ka turo su don zo su kwashe mana gonakinmu. Wallahi bai na yana kuma gwamna ka duba mu dan Allah ka duba mu gwamna ka duba. Masu iya magana sun ce idan aka sare bishiyar da ke ba al'umma inuwar hutawa domin a yi itacen da huwar dumame wannan ba kauna ba ce domin hasken rana yana iya cutarwa a gare su. Irin wannan lamari shine ya faru a sabon garin Maiwa da ke karamar hukumar Ungwaggo a nan jihar Kano. Inda suka waye gari hannun iko ya sako da kokon fin karfi. Mutanen garin tun da fari sun yi janata kirkir da cewa ba su yarda da wancan zance ba. Kasancewar gwamnan jihar Kano Malam Abba mutum ne mai imani da tausayi. Ba zai bada umarnin a hallaka musu gonakin da suke amfana ba. Yanzu haka dai sabon garin Maiwa ya kasance a cikin duhun rashin tabbas. Lauje mai tsatsa a cikin akwati gonaki an tattake musu shuka. Kasancewar an ce gangar da bata amo ba za ta iya tara 'yan rawa ba. Wannan ganga ta fashin ƙasa ba za ta haifar da komai ba. Face tarzoma da korafin da ya cancanci a duba shi. Ga dai abin da mutanen garin ke cewa cikin kaduwa da alhini abin tausayi. Mai magana ya Garba. Sabon garin Maiwa. Ai yanzu aka zo ana mana awo cikin haɗi, ana taimaka da yariya ba mu yadda ba. Yanzu kuma gashi sun dawo suna kwace mana gonaki. Suna cewa mu je mu karɓi takardu. To wallahi tallahi mai girma gwamna mu ba su zagawa a cikin garin nan ne. Ko da ke ni dan adawa ne. Ina zagawa duk kewayen kanin nan ba an da ban zaga ba ina ganin kana aiki kuma kai mai tausayin talaka ne. Haka muna kyautata maka adalci ka taimake mu akan wannan ka kawo mana wannan gonaki namu wallahi tallahi shi ne zuriya muke aikatawa muna samu muna cin abinci. Saboda haka mai girma gwamna don Allah don annabi yanda muke kyautata maka zato akan mu ne ko da yake da yan adawa ne ba muna kyautata maka zaton alheri da an da kake ba ma jin kana kwace wa mutane da muke noma muna samu abin da za mu rika iyalin mu da yan uwan mu da abokan arzika an zo an kwace mana guri mun yanzu na mu saka mu a wannan guri muke samu damar da za mu dan samu mu aure da yayan mu da yan uwan mu yanzu mun da wannan bala'i ka ni ina lillahi wa inna ilaihi raji'un muna kira a gare ka kuma muna kira a gare ka zo a duba mu mu yan saman da mai ba muna cikin bala'i mu ya ta hankali ya garba mu da guri ne ina wa kama Abdul Jabbar kai dan girma ne dan daraja dan mutunci ka san darajar noma kai ba fulatani ne kuma ka san me ake kira gona ka san me ake kira noma. Ina kira ga kai Abdul Jabbar Garku tunda maganar nan mun tura ta zuwa ga mai girma gwamna kuma mai girma gwamna na imani yanzu ya ji zancen nan. Kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Waya shi ma san zancen nan. Abin da nake so nake roƙo kuma ga Abdul Jabbar Garku dan Allah dan Annabi a matsayinka na dan dangi dan asali fari baka yi sukari baka farin banza ba kuma fari mai fara aniya dan Allah dan Annabi ka kawo mana dauki a sabon garin Yalwa a Baturen Gurjiya. Akwai wasu mutane a hukumar ka mai girma kwamishina waɗanda sun zo tun ba da suke mana waɗannan bita zai abin nan sun fara shi tun daga tsohuwar gwamnati mu mun san wannan kuma tsohuwar gwamnatin nan dama ita ta daure musu gindi suka yanke mai girma gwamna da mai girma kwamishina ka duba tun daga Jaba Kumantaka Koranci Limaye Fanisau abin da ya gangaro har ya kai ga Kunte mai girma gwamna an yanka fili ya fi 10,000 amma wallahi tallahi ka zo kai kuturin ka nawa ba gida 100 da mutane suke zanne suke amfana kuma da farko mai girma gwamna mutane ko da ba gonakansu bane ba akwai inda ake kira gandun sarki an yanyanka shi da mutane ne suke noma su ci abinci kuma noman nan za a fitar da karen gero za a fitar da karen maiwa za a fitar da harawar gyada za a fitar da harawar wake wannan iya dabbobin da suke amfana da cin abinci akan wannan abin da ake noma. Mai girma kwamishina ba karami bane saboda shi abincin dabba ba a saida shi a shago kamar harawar gyada kamar karen gero amma a gona ake samun shi za ka iya samun abincin mutane a shago. Mai girma kwamishina wannan sako ne kai tsaye zuwa gare ka. Yau gurin an zo kuma an turo an ce wannan gwamnatin ita ma ta zo ta sake auna gurin sakamakon me ka sai fuloti 10 an ɗau rabin fuloti an baka ko kwata mai fuloti 20 an bashi ɗaya da rabi da kwata mun rasa yadda za mu yi gurin nan zuwa mun su muke aunawa muke noma mu ci mu sha mu sabgogin ƴaƴa idan ƴaƴan mu sun isa aure za mu tsira mu sayar mu musu aure to kuma an waye gari yanzu babu gurin ma saboda haka yanzu akwai ƴaƴan mu mata mun sa musu rana auren ya wuri gaje ba za su ba mun rasa yadda zamu da su duniya za mu sa su bu ko kuwa. Mai girma gwamna kana nan a jihar Kano kana nan a Kano mun zaɓe ka mun baka ƙuri'a
waɗansu mutane sun zo sun ce ka turo su domin zo su kwashe mana gonakinmu muna nan a gidajenmu an zo mu san kowa ba mu san wane ne ba an zo ana auna mana gonaki za a yi mana kwace idan an kwace mana gonakinmu ina za mu ci abinci ina za mu raba abin da za mu ci ina abin da za mu yi mu aure ina abin da idan abincin mu ya kare za mu ci abinci mu ci to Allah da annabi an baka bi Yusuf kan ya adalci ne kan yi wani amuran namu kada ka yadda a kwace mana gonaki idan an kwace mana gonaki daji za mu shiga don Allah da annabi mai girma gwamna kai kokari kada ka yadda a mana zalunci.